Zahiri Sani Ahmad Damba ya cancanci shi ma fa misali a cikin manyan mawaƙa ko kuma bai cancanta. Kalma ce wacce masoya a kowane lokaci suke yawan ji a furta musu ita. To ka tabbas ba ta kan kawo Sani Ahmad Damba za mu iya saya a cikin manyan mawaƙa kuma za mu iya ɗinsa shi. To ta waje ɗaya za mu yi la'akari wannan mawaƙi yaushe ya ɗago kuma yaushe ya fara suna kuma yaushe ya fara waƙa. Gaskiya wannan mawaƙi za mu iya cewa ya daɗe da fara waƙa kuma ya daɗe da ina yin waƙoƙi masu daɗi masu ratsa zuciya ta yadda idan masoyan suka saurara ba za ka ga suna matuƙar alfahari da wannan waƙoƙi nashi kuma suna jin su suna jin daɗin su ba suna yaba da su. To ina fata idan ka kasance ɗaya daga cikin masoya wannan fitaccen mawaƙi ka kai ma ya share ɗinka ira zuwa wannan group ɗinka na watsa da na gama hakan ne ke ƙara tabbatar da cewa kuna bibiyar channel ɗin kuma kuna bibiyar dukkan wasu masoyan aika iri daban-daban. Ina ƙara yin masoya guda da suke bibiyar wannan channel ɗin kuma suke sauraron dukkan wasu masoyan aika iri daban-daban wannan muke kamo kuma kuke jin su kuke jin daɗin su kuma kuke matuƙar yaba da su amma ku yi alfahari da wannan waƙoƙi. Ina fatan za ku yi nishaɗin bidiyon zuwa group ɗinku na watsa da domin ku tabbatar da duniya cewa kuna bibiyar da cikakken jarumi ko ingantacce wanda ke fitar da dukkan wasu masoyan aika a kowane lokaci. Zahiri Sani Ahmad Damba ya cancanci shi ma fa misali a cikin manyan mawaƙa ko kuma bai cancanta. Kalma ce wacce masoya a kowane lokaci suke yawan ji a furta musu ita. To ka tabbas ba ta kan kawo Sani Ahmad Damba za mu iya saya a cikin manyan mawaƙa kuma za mu iya ɗinsa shi. To ta waje ɗaya za mu yi la'akari wannan mawaƙi yaushe ya ɗago kuma yaushe ya fara suna kuma yaushe ya fara waƙa. Gaskiya wannan mawaƙi za mu iya cewa ya daɗe da fara waƙa kuma ya daɗe da ina yin waƙoƙi masu daɗi masu ratsa zuciya ta yadda idan masoyan suka saurara ba za ka ga suna matuƙar alfahari da wannan waƙoƙi nashi kuma suna jin su suna jin daɗin su ba suna yaba da su. To ina fata idan ka kasance ɗaya daga cikin masoya wannan fitaccen mawaƙi ka kai ma ya share ɗinka ira zuwa wannan group ɗinka na watsa da na gama hakan ne ke ƙara tabbatar da cewa kuna bibiyar channel ɗin kuma kuna bibiyar dukkan wasu masoyan aika iri daban-daban. Ina ƙara yin masoya guda da suke bibiyar wannan channel ɗin kuma suke sauraron dukkan wasu masoyan aika iri daban-daban wannan muke kamo kuma kuke jin su kuke jin daɗin su kuma kuke matuƙar yaba da su amma ku yi alfahari da wannan waƙoƙi. Ina fatan za ku yi nishaɗin bidiyon zuwa group ɗinku na watsa da domin ku tabbatar da duniya cewa kuna bibiyar da cikakken jarumi ko ingantacce wanda ke fitar da dukkan wasu masoyan aika a kowane lokaci. Zahiri Sani Ahmad Damba ya cancanci shi ma fa misali a cikin manyan mawaƙa ko kuma bai cancanta. Kalma ce wacce masoya a kowane lokaci suke yawan ji a furta musu ita. To ka tabbas ba ta kan kawo Sani Ahmad Damba za mu iya saya a cikin manyan mawaƙa kuma za mu iya ɗinsa shi. To ta waje ɗaya za mu yi la'akari wannan mawaƙi yaushe ya ɗago kuma yaushe ya fara suna kuma yaushe ya fara waƙa. Gaskiya wannan mawaƙi za mu iya cewa ya daɗe da fara waƙa kuma ya daɗe da ina yin waƙoƙi masu daɗi masu ratsa zuciya ta yadda idan masoyan suka saurara ba za ka ga suna matuƙar alfahari da wannan waƙoƙi nashi kuma suna jin su suna jin daɗin su ba suna yaba da su. To ina fata idan ka kasance ɗaya daga cikin masoya wannan fitaccen mawaƙi ka kai ma ya share ɗinka ira zuwa wannan group ɗinka na watsa da na gama hakan ne ke ƙara tabbatar da cewa kuna bibiyar channel ɗin kuma kuna bibiyar dukkan wasu masoyan aika iri daban-daban. Ina ƙara yin masoya guda da suke bibiyar wannan channel ɗin kuma suke sauraron dukkan wasu masoyan aika iri daban-daban wannan muke kamo kuma kuke jin su kuke jin daɗin su kuma kuke matuƙar yaba da su amma ku yi alfahari da wannan waƙoƙi. Ina fatan za ku yi nishaɗin bidiyon zuwa group ɗinku na watsa da domin ku tabbatar da duniya cewa kuna bibiyar da cikakken jarumi kuma ingantacce wanda ke fitar da dukkan wasu masoyan aika a kowane lokaci kuma a cikin channel ɗin.